malamai suka ce babu laifi dan kayi aiki wa wanda ba musulmi ba, kayi aiki a ƙarƙashinsa ko ka masa ƙodago, matuƙar dai cikin aikin babu wulaƙanta kanka da addininka a ciki. Dan musulmi ga ɗan uwansa musulmi ma sai in ya zamto dole, ya zamto masa ƙasa, amma ba a so mutum ya ringa kaiwa kansa cikin walaƙanci da ƙasƙanci. Walaƙad karramna bani adam, ɗan adam abu ne mai daraja, abu ne mai kima, saboda haka dan Allah ya yi ka bala shi ba Allah ya yi ka zamto wulaƙantacce ƙasƙantacce ba. To balle kuma ka zamto ƙasƙantacce a hannun wanda bai imani da Allah ba, bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da cewa babu laifi kamar da na ambata a yi kasuwanci ya ɗauke ka yaron shago, babu laifi ka yi aiki a ƙarƙashin sa ofis, domin a nan gurin system ɗin kake yi wa aiki ko kuma wata maslaha ce ta haɗa ku. Amma duk aikin da yake akwai wato ƙasƙanci da yawa kamar ya ɗauke ka boye-boye a gida, malamai suka ce nan bai halatta ba. Ko kuma ya zamto cewa cikin aikin akwai wani abun da za a yi zai zamto wato kullalle ne ya da musulunci, ko za a iya amfani da wannan aikin naka a cutar da me da musulunci, ko kuma akwai sabawa Allah subhanahu wata'ala ciki, kamar kana magini a gayyace ka gina coci, ko a gayyace ka wani abun da yake gurin da yake saban Allah ne, a ce kuma ka yi amfani da sana'arka dan za a ba kuɗi ka yi, a irin wannan guri bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam.